sauranmu barkanmu da warhaka da fatan muna lafiya da fatan kuma za ku danna mana subscribe a wannan channel din tamu mai suna gentleman update domin samun dama ta tura muku videos wanda suka danganci al'amura na banki da kuma harkoki na kudade akan wannan channel din tamu yau zan yi magana ne akan yadda zaka request din ayi maka ATM ko kuma a baka statement of account dinka da sauran dai request kai abun da zaka yi shine kana bude internet banking dinka zai baka option na transfer na airtime na da dai sauran su akan internet banking din naka abun da zaka yi zaka ja shi gefe idan ka ja gefe zai kawo ka account manager kana zo account manager abun da zaka yi shine zaka danna inquiries and complaints kana danna inquiries and complaint zai baka dama kai selecting din subject din da kake so kai request akan shi gashi nan akwai mobile money bills payment USSD transactions mobile banking fs transfer da sauran su idan kai transaction ka kaddara online kai transaction ka sai wani abu ne online ko kai wani transaction ne online dinka to sai filin kuma ba a dawo maka da kudin ka ba abinda zaka shine zaka danna wave dispense error kana danna wave dispense error zaka typing message ma'ana abubuwan da ko kuma record din da shi wannan transaction din ya kunsa zaka rubuta shi idan ka rubuta kamar kai confused ne haka na narration kenan ko kuma comment kana danna continue zai baka dama ka sa fin dinka wanda in ka zo yin transfer kake sawa wannan ya zama dispense error kenan na web kenan insha Allah banki zai duba zai treating din wannan matsalar taka kuma za a reverse din kudin ka sannan kuma zaka iya requesting din kamar dispense error na ATM kenan ko kuma na POS idan ka je ka sa ATM dinka ko kuma ka je POS kai requesting a baka kudi ko kuma ATM ya baka kudi bai baka ba kuma yi debiting dinka to ba sai ka je banki ba internet banking dinka zaka bude kana budewa idan kai wannan abun da nace kai ka danna dispense ATM dispense error ko kuma POS dispense error zai baka dama zaka ainihin login din shi ainihin dispense error din naka za kuma a dawo da kudin ka ba tare da ka je banki ba to wannan shi din abun da nake so ne magana akai mutane ya kamata mu rage zuwa banki mu dinga amfani da internet banking din mu muna yin transaction din mu ba wai sai da late transfer ake yi ba akwai abubuwa da dama duk gas nan akwai inquiries da zaka iya yi na koma menene akan internet banking dinka to ka danna mana da subscribe a ƙarshe domin ka samu damar bibiyan mu idan mun posting sannan kuma ka danna sanarwa muna daura bidiyon mu zaka same shi mun gode